Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Basiru Sani, mai gabatarwa a cikin shirin nan naku mai sunan duniyar matasa, wanda a yau muka ɗauko shahararren baƙonmu wanda haifaffen garin Anka, wanda insha Allahu za mu so mu tambayoyi dangane da ingantuwar rayuwar matasa. Insha Allahu za mu so mu ci. Da farko dai za mu fara da baƙonmu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa Barka da wannan lokaci kuma ya kwana biyu ya aiki. alhamdulillah. To, da farko dai mutane za su so su san takaitaccen jawabi dangane da kai daga sunanka zuwa wani abu da wanda ya danganci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai sunana Comrade Aliyu Abdullahi Anka, wanda an kai sani da Abba Waziri, kuma ni haifaffen ɗan garin Anka ne, inda na yi primary school a Model Primary School Anka. Bayan na kammala kuma na je makarantar science wato secondary school kenan, na yi karatu science Gusau. Gaba da haka kuma na je Abdul Gusau Polytechnic Talata Mahara, inda na yi ND kuma na koma na yi karatu matakin Higher National Diploma wato HND kenan a makarantar Abdul Gusau Polytechnic Talata Mafara. Wannan shine takaitaccen tarihi na. To, kamar da kuka ji, wannan shine takaitaccen labari shi wanda za mu soma a cikin shirin namu, wanda za mu yi magana ne dangance da ingantuwar rayuwar matasa. Malam Abba, me ka fahimta, wacce rayuwa ce ka fahimta wacce za a ce ingantacciyar rayuwa ta matashi? To alhamdulillah, abinda na fahimta, abinda ake ce ma rayuwa, ingantacciyar rayuwa ko kuma samun ingantacciyar rayuwa ga matashi. Abu na farko dai, addini ma kamar abin da ya mana abun nan jawabi yana cewa awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. To nan ma in zan yi magana kuma zan yi magana cikin abin da addini ya ce. Abu na farko shine ka inganta imaninka, saboda sai da imani ne matsayinka na matashi kuma za ka iya samun ingantacciyar rayuwa. Wannan shine takaitaccen abin da ya kamata matashi dai ya yi a bagire na farko kenan, wanda ya kamata ya samu ingantacciyar rayuwa. Shin kuɗi ne ingantuwar rayuwa ko kuwa lafiya da samun natsuwa? Kuɗi ba sa cikin abin da ke zama ingantacciyar rayuwa. Kuɗi ba sa ɗaya daga cikin abin da ka sa mutum ya samu ingantacciyar rayuwa. Saboda idan kuɗi zai sa mutum ya samu ingantacciyar rayuwa, in mun ka ɗauko tarihin annabawa, an yi mutane wanda ma sun mutu cikin kafirci irin Ƙaruna, ai mai kuɗi ne, wanda kuma Ƙur'ani ma ya bayyana shi na cewa shi mai kuɗi ne, kuma ƙarshen rayuwar shi kuma ya mutu, amma ƙarshen bai zo da kyau ba. Kaga da kuɗi ne kenan za su sa mutum ya samu ingantacciyar rayuwa, da ya samu ingantacciyar rayuwa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin shi, da kuɗi ne zai sa mutum ya samu ingantacciyar rayuwa, da ya yi magana na cewa a bashi kuɗi, in su ne abin da zai sa mutum ya ji daɗin rayuwa, amma bai roƙi Allah ya bashi kuɗi ba. Kaga wannan kuɗi ba sa ɗaya daga cikin abin da ke sa mutum ya ji daɗi ko kuma samun ingancin rayuwa. Wani abu ne kake ganin ya fi lalata rayuwar matasanmu a yau? Shin shaye-shaye ne, ko ko rashin aikin yi, ko ko biyewa zamani? Da ka ce kuɗi, biyewa zamani, to ni na ɗauki biyewa zamani ne ke sa mutum ya samu rashin samun ingancin rayuwa. Saboda in baka biyewa zamani ba, abin da zamani ya zo da shi ka ce a'a, kai ba za ka bi son zuciyarka ba. Kaga duk wanda ke biyewa son zuciyar shi, babu magana samun wani abun nan daga gare shi. So biyewa son zuciya yana ɗaya daga cikin abin da ko gasa ko kuma na wannan ya yi wannan abu ce ni ma zan yi wannan, wannan ya yi ce zan yi. But kuma ita rayuwa level ce, mataki ce. Ba ka iya tafiyar da rayuwarka lokaci guda, step ce. Ba za ka ɗauke su gaba ɗaya ba ka ce za ka je da su domin ka ji daɗin rayuwarka. To wannan abin da ke lalata rayuwarmu kenan. Ganin cewa ka yi abu, ba zan tsaya in duba shin ya yanayin ƙarfi na yake da naka ba, ko kuma ya yanayin gidanmu yake da gidanku. But abin da ka yi shi zan je in yi, but kuma ban san wai wace hanya ka bi ba ka samu wannan abu. Da zan zauna in yi tunani in ga ai ta hanyar da ka bi stage ina bai kai ba na in shiga, zan jira lokaci. In ya zo min sai in bi stage ɗin da ka bi ka kai ga wannan lokaci. Wani ƙalubale ne matashi ya kamata ya fara magancewa idan yana son inganta rayuwarsa? Ƙalubale wanda ya kamata matashi ya fara magancewa a rayuwar shi domin ya samu rayuwa, ingantacciyar rayuwa. Ƙalubale na farko shine ya fara yaƙi da zuciyar shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma like irin kaga nan duk muna da mahaifa. Muna da su. To yana da kyau
ya zamo kana jin maganar mahaifanka in ta ce ka yi ko in ya ce ka yi za ka yi, bari na bari. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa ka magance wannan ƙalubale, za ka ji daɗi kuma za ka yi nasara a cikin rayuwarka. But kuma in ka ce ba haka ba, to abubuwa za su zo su taɓarɓare mana, ga su nan abubuwa dai mara daɗi. Like ma in ka duba irin halayyar da muke ciki yanzu nan cikin maganin namu na haka. To wannan abu yana ɗaya daga cikin ba mu magance zukatanmu ba. Ba mu tsaya kan state guda ba, wannan da wannan ba a tare, waccan da wannan ba a tare, abubuwa dai ga sunan muna ta yi, son zuciya mun biye wa son zuciyarmu. To mu magance ma kanmu zuciyarmu, mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ta wannan in Allah yarda ina sa ran za mu samu nasara a cikin dukkanin rayuwa. Wannan kusan in ce ita ce tambayar mu ta ƙarshe. Idan yanzu aka ce waɗannan matasa za su kai kimanin 1000, wace shawara ce kake ganin za ka ba su domin inganta rayuwarsu? To abu na farko, shawarar da ya kamata in ba matasa 'yan uwana, saboda ni in an kai maganar matashi to ina jin kamar da ni kake, kamar da kaina ne aka magana. Shawarar da zan ba su ta farko, abin da ya kamata matashi ya yi, wanda matashi na gari wanda ke son rayuwar shi ta ci gaba kuma ya ciyar da al'ummar shi gaba da ma iyalansa baki ɗaya. Abu na farko, mu zama masu haƙuri da rayuwa, mu zama masu haƙuri da kuma yanayin da duk mun tsinci kanmu cikin rayuwa. Addinin Allah ya yi mana alƙawalin mutuwa baki ɗayan mu, Allah ya mana alƙawalin za mu mutu, amma alƙawali na arziki kuma Allah bai wa kowa alƙawalin zai arziki ba. To abu na farko, mu yi ƙarfin zuciyarmu. Abu na biyu, sannan mu tashi mu dogara ga kanmu. Ba wai mu dogara ga 'yan siyasunmu ba, ko kuma wane na da shi, ko kuma mahaifina wane ba shi ba ne. Mahaifi duk wanda ya haida ya son ɗa ya yi prouding da cewa ni ne wane, ba mahaifina shi ne wane ba. In mun kai wannan, mu rinƙa gan mu ɗauki gasa kuma mu sa cikin zuciyarmu. Kana tare, ina tare da kai, ka yi abu in ce sai na yi, ko kuma in ga wancan ya yi in ce ni ma sai na yi abin da ya yi. Wani ɗan misali da nika so in ba 'yan uwanmu matasa, in ba 'yan uwana matasa a koda yaushe, akwai wasu lokaci mutanen da muka ɗauka kanmu muna haɗa kanmu da su, muna in compare, in jin daɗin da wane ya yi, ina son in ji jin daɗin wanda wannan ya yi, ni ma ina son in ji daɗin da ya yi. Wani lokacin ma za ka ga wannan na shekara 40, 50, amma ni ina da shekara 20 ko 30, ina son in ji daɗin da wannan ya ji yana da shekara 60. Well, abun ba haka bane. Idan ina so in ji daɗi wanda ya ci ga rayuwar shi, to dole sai na tashi na yi aiki. Dole sai na tashi na nuna ban son kai na abubuwa, duk abin da ya faru garin zan rungumi, duk abin da ya zo garin in tafi da shi, in cire girman kai. In mun ga girman kai na ɗaya daga cikin abin da ke damun mu, kuma in ban manta ma girman kai shine sabo na farko da an ka fara yi ma Allah a bayan ƙasa. Shine to ga dole sai mun magance irin wayannan matsalolin. Kuma mutumin da nika so in ji daɗi irin wanda ya ci, sadda yana irin karatu, yana irin ceci na ba zaune ba. Ban manta da ya tashi ya yi wancan, ya faɗi nan, ya shiga can, ya shiga nan, ya yi mi. Wai yanzu da zan ce ni in yi wahalar da ya yi, kila wani ma zai iya rasa ran shi saboda wahalar da ya yi. Amma ni ina zaune kuma ina so in ji daɗin da ya ci. Babu wanda ya samu duniya ko kuma jin daɗi na rayuwa yana zaune. Dole sai ka tashi. To har gobe ita a shawarar da nika ƙara ba matasa 'yan uwana ire-ire na. Saboda duk sabgar da za ka yi, kuma duk hulɗa wadda za ka yi ta duniya wadda ta shahi rayuwarka, to ka sa Allah ciki, sannan ka cire tsoro cikin rayuwarka. Cire tsoro in shi zai sa ka tunkari duk abin da aka ganin za ka yi ba ka iya yi, ka tunkare shi. Kuma in ka bi, saboda an kasa Allah ga ranka, kuma ka cire tsoro, Allah zai taimake ka, sai ka yi achieving in wannan abin da ka san samu. Amma wai ba mu sa irin wa'annan abubuwan ga zukatanmu, babu radda za mu samu ci gaba. Yanzu in zan baka misali kamar irin abubuwan da 'yan Kano gari, abin da ya shahi social media su da abubuwan da suka yi, little abu za ka ga sun ɗauko abin da ba bakin wani abu, to mutanen suna da ƙoƙarin ɗaukar abinsu suna yaɗawa. Irin wannan Abdul Jalali. Yau to ji. Tunda abun ya fara ƙarya ma. Ƙarya to amma to kuma ya nuna shi da gaske ke, shi amfanin kai da gaske kenan. Mu kuma an kama rasa irin wa'annan abubuwa. Jagororin matasan ma mu dai ondo matsalar ta zuwa gare mu. Akwai abubuwan da ka faruwa, akwai matasa nan cikin gari wanda ina alfahari da rayuwarsu, kuma ina alfahari da irin yanayin da movement inda nika suna yi. Although da zan samu wata dama ni yanzu zan taimake su. Akwai kuma inda yanzu babban abun da matashin an ka iya yi, in ka zo da abu wanda ya gani na ci gaba ne. Abun bakin ciki na farko, ga ka manta da ɗan talaka ɗan uwanka is the first person wanda zai fara adawa da kai.
ɗan talaka irin ka, da za a ce ka hito wani neman wani abu ko kuma wata buƙata ta duniya tare da kai da wannan baban shi na da hali, kai maybe babanka dai ba da hali, like dai irin mu ɗayan talakawa. Abin da ya kamata wannan ɗan talakan ɗan uwanka ya goya ma baya saboda ka samu ka yi achieving in abin da ka son ka yi achieving, to ba zai yi ba. Wannan ɗan mai kuɗin da aka gani shi zai zo ya goya ma baya. A dai yanzu in na tambaye ka baka sani, to don me zai sa ya ma wannan abu, kai bai son abin da gare ka. Mataki guda ko kuma abin da zai haɗa ma kai ɗan talaka ne baka da abin da za ka ba shi, da zuwa ya kamata ya walakanta ka kuma ya ganin bai cancanci ka kai wannan matsayin da ka son kai ba. To amma da mu ƴan talakawan mun haɗa kanmu mun zan united, bature na cewa one build nation, kuma magana haka ciki. Amma matasa mu to abubuwa sun taɓarɓare, abubuwa sun mana yawa, shaye-shaye menene, kamar yanzu irin rayuwar da mun ka ɗauko ta gayu. Ka dibi gayun da an kai da, ka dibi gayun da an kai yanzu. A dai yanzu an kama abun lalacewa, duk wanda ka gani yaro yana son ya burge a je a yi wancan, ba shi bane. Ka zauna ka gina rayuwarka, ka gina rayuwar al'umma. Yanzu muna cikin early age irin mu haka, wanda wa'annan shekaru su ne ya kamata ka yi amfani da su ka yi investing rayuwarka. Muna cikin danja shekaru, muna cikin shekaru masu haɗari, amma mun ɗauko shirme da gayu mun samu rayuwa. I'm sorry to say, ni yanzu ina tuna wasu abubuwa da an kai canda da ƙuruciya, duk da har yanzu muna cikin age in na ƙuruciya ba mu ta ciki ba. Amma in kana tuna wasu abubuwa yanzu, kai da abubuwan da ne canda da na tsaya na yi investing rayuwata da na ci gaba ga rayuwata. Amma ni shirme gayu ta yi can a yi wannan ƙuruciya ce. To ina so irin wayannan abubuwan da ke faruwa gare mu, ni ina tausaya ma rayuwar al'ummar da ƙannaina da kuma wayanda ma ban sani ba su taso su tsinci kansu ciki. Abin da na ɗauka ci gaba, in ɗan an kai ci gaba wallahi kamar ɗan gidanmu na ya ci gaba, don ko ba komi zan yi alfahari da shi cewa ina tare da shi. In kuma ya lalace zan ji ba daɗi, saboda in an zage shi za a zagi ɗan garinmu, shi ne zama haka. To babban abin da nake so in ƙara faɗa ma matasa, mu yi haƙuri da rayuwa, mu yi haƙuri da duk matakin da mun ka tsinci kanmu cikin rayuwa, sannan abu na ƙarshe mu tashi mu nemi sana'a. Saboda sai da sana'a ne za ka iya zuwa ka samu ingantacciyar rayuwa. Abin da ke faruwa da mu yanzu, ɓacin wancan bai mana, ɓacin wancan bai mana, wancan bai mana kaza, duk rashin sana'a ne. Sai kallon kuskuren juna, wannan bai mun adalci, wannan bai taimake ni ba. Kai wai baka taimaki kanka ba, kana zaune, ta yaya za a yi a taimake ka? Allah ma ya ce tashi in taimake ka. Burin mu da rayuwa, kowa yana da buri ga rayuwa, wando duk muna da. Yanzu in ka tambayi kowa, ya mutu ya kaso, yace zai so ya shiga aljanna. To aljanna kuma ta wace hanya aka bi a shiga aljanna? Kaga sai ka gyara. To kamar haka arziki ne, ka tashi ka nuna zaka iya, Allah zai taimake ka. Duk inda matashi yake, ni ina alfahari da rayuwa ta matasa, saboda su ne ƙashin bayan kowace al'umma. In mun gyaru, al'umma za su gyaru. In ba mu gyaru ba kuma al'umma za su samu matsala. Wannan shine saƙon da nake. Ku kasance da mu ta Ɗanbako TV a cikin shirye-shiryenmu a koda yaushe, wanda koda yaushe za mu iya ɗauko ka, za mu iya ɗauko ki, kuma za mu iya ɗauko ku. Ku kasance tare da mu a koda yaushe. Ta Ɗanbako TV taku ce, kuma tamu ce, ta kowa ce.